Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon mu zai nuna muku waɗansu abubuwa guda uku waɗanda za su sauwaƙe muku chat ɗinku da kuke yi a WhatsApp. Wato za ku samu sauƙi akan waɗansu abubuwa da kuke yi a WhatsApp wanda ba ku san za ku iya yin su ba. Abu na farko shine add shortcut, abu na biyu shine reply privately, abu na uku shine chat export. Za mu kawo WhatsApp ɗinmu ziyara gadan-gadan. Abu na farko da na ce muku shine add shortcut. Wani lokaci group ɗin da kake participating ko kuma contact ɗinka suna da yawa, to in ka shiga WhatsApp ɗinka kakan ga saƙonni birjik har ka tafi ma kana neman misali, in anan misali group da contact ɗinka sun kai misali guda 200, to misali mutum ne ya turo ma saƙo baka taɓa shi tun a notification ba, ka bari har ka shigo cikin WhatsApp ko kuma ka kori notification ɗin ka shigo cikin WhatsApp, sai ka sha wahalar gaske kan ka nemo shi ko kuma ka ja shi, ko kuma akwai search, akwai gurin search, to yawanci ba mu amfani da gurin search, sai kaga kawai mutum ya tafi yana nema. To idan yana son wannan mutumin ko kuma wannan group din ya zama constantly zaka iya ganin sa at any time, shine sai kai adding din sa a shortcut. Kamar yadda kake ganin wa'annan application din, ga WhatsApp, ga Mail, ga MS Player, ga YouTube, ga sunan dai. To in kana son shi ma ka gan shi ya fito as application, kamar application, to yanda zaka yi shine sai kai adding din shi shortcut. Misali zaka shiga cikin WhatsApp din ne, misali wannan group din na farko Mr. Solly Best Show din nan, zan shige shi misali, shi nake so na add din shi a shortcut. Daga can sama bangaren dama ga dot kwaya uku, zan taba wannan dot din kwaya uku, ga sunan group information, group media, search, mood notification, wallpaper, more. To wannan more din na ƙasa nan zaka taba. In ka taba more din nan zai kawo ka nan report, exit group, clear chat, export chat, add shortcut. To sai ka taba wannan add shortcut din na ƙasa, gashi nan group din na riga na yi adding ɗinsa a shortcut. Idan na fita can waje za ku gan shi gashi nan ya fito, gashi nan application na ƙarshe. Daga nan application ɗin na ƙarshe, shi wannan application ɗin da kuke gani na ƙarshe gashi nan kamar application ya fito, amma a wannan group ɗin ne. Gashi nan na taɓa shi misali ba tare da na shiga cikin WhatsApp ba, gashi na taɓa shi, zan iya zuwa in musu magana kaza in gama maganganu na, sannan idan ina son na fita zan iya fita. Ga WhatsApp ɗina can, ga kuma wannan group ɗin yana cikin WhatsApp ɗin, sannan kuma gashi nan shortcutly. In an turo min sako ba yana shiga WhatsApp ba, kawai zan shiga nan ne in reply. Kaga group kenan na adding ɗinsa a shortcut. To haka ma mutum privately haka zan iya ɗaukan number na adding ɗinta a shortcut ita ma. Misali ga wannan number nan, misali wannan number, in misali ina son na adding ɗinta ita ma ta zama shortcut number, ko gurin nan zan sake taɓa wannan dot ɗin ƙwaya uku. Idan na taɓa ga mu nan ƙasa, sai in ƙara taɓa wannan mu ɗin, ga add shortcut daga nan ƙasa sai in ƙara taɓa shi. Shi ma wannan group, wannan mutumin ko wannan gayan na riga na yi adding ɗinsa a shortcut. Misali gashi nan shi ma daga can ƙasa gashi ya fito, gashi 0+2348164. Kuma na shiga kawai zan iya masa magana kaza zan iya masa magana, duk magana da nake so na masa. Gashi nan yanzu na yi adding ɗinsa a shortcut. Haka ma idan ina son na cire mutum daga adding a shortcut ko group ɗin misali sun yi yawa, na yi adding da yawa, uninstalling ɗinsa zan yi kamar yadda nake uninstalling application. Kaga wannan har na goge shi, wannan ma na goge. Reply privately, misali idan mutum ya yi magana a group, kana son ku tattauna wannan maganar da tsakaninka da kai da shi misali, to yaya za ka iya gane wannan maganar? Misali a wannan group ɗin wani ya turo wannan, Muhammad Abubakar ya turo wannan saƙon, to so nake mu tattauna wannan saƙon da ni da shi. Sai ya ga mutum ya shiga message, sai ka je ka mishi magana, salam Muhammad kaza ya ina son mu tattauna wannan abin da ka turo din nan. Sai ka je yana tambayar ka wanne, sai ka ce wannan na group din wanda ka turo shekaran jiya ko nan, ai na turo abubuwa wanne. Za ka gan shi dai da kamar dai akan Google akan data yake magana. A'a, yanda za ka yi shine mafi sauki, shine za ka shiga wannan group din. Idan ka shiga wannan group din sai ka danne wannan saƙon har sai ya kawo wannan blue din. Dan ka danne shi ya kawo wannan blue din, ga dot kwaya uku ya fito a can sama daga bangaren dama, sai ka taba wannan dot din, gashi nan ya kawo ma copy, ga reply privately, sai ka taba wannan reply privately din.
ka gan shi kana taɓa sai ka haka sai ka haka me wannan misali me wannan ina neman ƙarin bayani misali gashi nan to yana gani zai taɓa wannan saƙon ne, yana taɓa zai kawo shi nan tunda shi ya turo. In ya gani zai gane okay wannan saƙon yake magana, sai ya dawo gurinka sai ya ce kaza wannan kaza ne yana magana akan kaza, yana magana akan kaza. Kaga ba tare da kun ɗau dogon bayani ba, ya riga ya maka bayani akan wato ainihin wannan magana da kake so ku tattauna tsakaninka da kai da shi. Saɓanin da sai kun sha wahala, ko kuma ma wani lokaci dai mutum yana ganewa cikin sauƙi, wani lokacin kuma mutum ya turo abubuwa da yawa sai ya dinga tambayar ka wanne, a wani lokacin ma kawai ka haƙura da abin. Inda ne ta Facebook ne, duk wani chatting inda kuka yi da mutum a WhatsApp ko kuma a group. Misali wannan group ɗin namu su nake na tura wani duk wani chat da muka yi a wannan group ɗin namu. To yanda zan yi shine zan taɓa wannan dai can sama ɓangaren dama ga dot dot ƙwaya uku, in na taɓa wannan dot dot ɗin zai kawo ni nan, sai na sake taɓa mu can ƙasa, in na taɓa mu zai kawo ni ga report, exit group, clear chat, ga export chat. To wannan export chat ɗin zan taɓa. Idan taɓa export chat ɗin nan zai nuna mu option without media include media. Misali media su ne su hotuna, bidiyoyi da voice. Misali ba na son badda bidiyoyi da voice nake so na tura wannan mutum, sai in sa without media. Gashi nan na sa without media, ya nuna min ta ina zan tura, ta Bluetooth, ta Facebook, ta Gmail, ta WhatsApp ko ta Zanda. Misali ta WhatsApp ɗin nake so na tura mutum. Wannan misali wannan na sama shine wanda nake so, ko kuma phone wannan nake so na tura waɗannan saƙonnin. Misali wannan number ita nake so na tura waɗannan saƙonnin da muka yi a group. To zan taɓa wannan number ne, idan na taɓa gashi nan gashi ya fito alamar shi, sai in taɓa alamar shi din nan gashi nan kaga yana tafiya. Kaga gaba ɗaya wani chatting da muka a wannan group ɗin kaga ya ɗan zama ɗan mitsitsi, gashi nan ya zama ɗan mitsitsi ya shigo nan. To shi kuma zai gani a can, idan ya gani yana taɓawa idan yana da YPS office ko kuma yana da PDF abin karatu ne, YPS ko kuma PDF for free zai iya karanta su. Ga Chrome kuma wanda sai da data. Misali ina da YPS ɗin nan WPS, sai in taɓa shi. Idan taɓa WPS zai kawo nan agree. Gashi nan wannan shine duk wani chat da muka yi a wannan group ɗin tun farko. Gashi nan 081 create group MCC, you were added. 08106 hi guys, ga lokaci nan, ga date, ga lokaci normal, ya kuke, ya ne Emirates normal wallahi, ya kake, ya gari, ya safiya. Gashi nan dai duk wani chat da muka yi na rubutu duk za ku ga, inda na yi include media and voice, duk za ku ga media da voice din, duk wani chat da muka yi. Gashi nan duk wani chat. In kun kula a nan ƙarshe za ku ga mahaukaci ne rabu da shi ba. In mun koma can WhatsApp din, in mun koma can WhatsApp na group din, ga group din, na ga ƙarshen rubutun shi ne mahaukaci ne rabu da shi. To duk gaba ɗaya duk wani chat za a ɗan nannaɗe shi ne a wani ɗan cunkus ɗin abu ka tura wa mutum, ko ta Zenda ne mutum za ka iya tura mutum, ko ma ta Zenda, ta Instagram, ta meye, duk za ka iya tura mutum. Kada ku manta ku yi subscribing in channel ɗin nan, sannan ku danna alamar ƙararrawa, kada makamantan bidiyo na irin waɗannan su wuce ku. Domin tambayoyi ko shawarwari za ku iya tuntuɓar mu.